tambura zana doka na gaida damuna fara shuka ka jure yanzu kowa ya farka hajja halima gata mu dirka nauyin rabanta an kasa dauka gagar kowa ta matan mu duka duk inda ta yi nan za mu taka hajja halima kowa ya ganta fuska fara fara zuciyarta ta baiwa taimako lokacinta yau talakawa su ne gabanta matar waziri giwa ta mata mai kyan ado a doki da mota gadanta ne mazaunin sarauta ta kai abata ne an kabata duk yan kajure mun bata tuta hajja halima san ba kamarta idan akwai ta to sai mu ganta matar wazir muhammadu jumare matan kajure duk za su bita hajja halima ta duba kowa Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka samu girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ke ba Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka sami girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ke ba Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka samu girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ke ba soma mamallaki na Hajja Halima garkuwa ta mata idan ka tsara ta babu sake mai juya karni dare da rana da kyan halikin ka samu girma yau zambatin garkuwa ta mata da gaske fadar ta zamu ka juru ga garkuwa ta mata Hajja Haliman da ba ta karya ba za ta fara ta dakata ba Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka samu girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ke da do salati mamallaki na ga wanda baya fushi da kowa Hajja Halima garkuwa ta mata majingina tausayin shi ya kai zuwan shi ne sutura ga kowa da kyan halikin ka samu girma da alihi har sahabu mata kasa da suna yi durkusa ka juru ga garkuwa ta mata hajiya garkuwa ta matan ka jura har ne ba za na kawo ba Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka samu girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ka juri nai sallama da karfi ku amshi sakon ku adana shi Hajja Halima garkuwa ta mata a yanzu kun sami ir amana ka juri an daina ba ku haushi da kyan halikin ka samu girma duk mai fitilci da cin amana a yanzu tilas ku tankwara ka shi juru ga garkuwa ta mata mai gaskiya hajiya Halima ba za ta so ayi babu ko ba Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka samu girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ke ga garkuwa nan ga duka matan ka juru kowa ya tafa hannu Hajja Halima garkuwa ta mata gidan sarauta gidan mutunta sai wanda ya bi ta za ya gano da kyan halikin ka samu girma mai hasada dole za ya bar ta barbela ce ke biye wa ka shanu juru ga garkuwa ta mata ina gidan mai rike marayu da masu shi ba gudun ta dai ba Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka samu girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ke mai asali kyansilar ki ta yi a bayyana dan asan ki kema Hajja Halima garkuwa ta mata a ganki yagun sa'idi labbo da kin fito zaki gaida kowa da kyan halikin ka samu girma sarkin gabas din Kaduna kenan Allah ji kainai ya rahama ka juru ga garkuwa ta mata jikar wazirin zayani ke ce ba kya fito ayi ba bike ba Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka samu girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ke jikar barayan ka tsananin ma akwai silata ki babu karya Hajja Halima garkuwa ta mata bi ma'ana hakimin ajiwa mai kyan ado inda sanya kaya da kyan halikin ka samu girma matan wazirin ka juri ke ce hajjaji ta so mu biki ba ka juru ga garkuwa ta mata ke garkuwa gun matan ka juro hajja Halima baki nawa ba Hajiya Halima giwa da kyan halikin ka samu girma garkuwa kin ka zamta matan ka juru ba za a yada ke kin zama foma boti memba zan kara sabon
school health technology makarfi ba kirkiran sanai ba. Da kyan hali kin ka samu girma. Pharmacy facial assistant kin yau da gaskiya an ka baki girma. Hajja Halima garkuwa ta mata. 2HE Ahmad makarfi. Da kyan hali kin ka samu girma. On girl child education baki abin yaudara a nan ba. Hajja Halima garkuwa ta mata. Former senior official assistant kin rike rukun kiyaye. Da kyan hali kin ka samu girma. Girl child education ne. Da kyan hali kin ka samu girma. Official makarfi women bangat makin rike rukun kiyaye. Hajja Halima garkuwa ta mata. Official adibai zakin yi. Da kyan hali kin ka samu girma. 2HE act na mai Disambo. Hajja Halima garkuwa ta mata. On women mobilization. Da kyan hali kin ka samu girma. Commissioner official duty to kin rike rukun kina da girma. Hajja Halima garkuwa ta mata. 2HE Fatirik Ibrahim ya kowa nan an ka baki dama. Da kyan hali kin ka samu girma. Commissioner official duty wannan ma an yaba da girma. Hajja Halima garkuwa ta mata. 2HE Mukutal Lamalan Yaro. Da kyan hali kin ka samu girma. Board member Federal Medical Center a nan ma zuwan kiyaye. Hajja Halima garkuwa ta mata. A kyafi nasara wakin ka dai kyan ayyuka sun ka kara nauyi. Da kyan hali kin ka samu girma. Yau garkuwa kin gare ka matan ka juri ba za su ya da ke ba. Hajiya Halima giwa da kyan hali kin ka samu girma. Garkuwa kin ka zamta matan ka juri ba za a ya da ke ba. Honorable Nasir Shawai bara na yi maka tambari na. Hajja Halima garkuwa ta mata. Gani bari dogara ka Allah cikin aminci ka je ka kwana. Da kyan hali kin ka samu girma. Dutsen ruwa babu mai jikinka da damuna ko a Ka ƙwallara. dauri garkuwa ta mata. Attajiri arziki gare ka tsinya ba ta yi marhabun da kai ba. Hajiya Halima giwa da kyan hali kin ka samu girma. Garkuwa kin ka zamta matan ka juri ba za a ya da ke ba. Honorable je Hussaini Kero halinka ne ke raka ka kai ma. Hajja Halima garkuwa ta mata. Mai tausayi taimakon mutane halinka ne jinjinar ka nema. Da kyan hali kin ka samu girma. Uban maza ba maza gaban ka tambura dai shirin da na yi Ka ma. dauri garkuwa ta mata. Idan ka ja za su bar ma Hussaini Kero baya da ni